Kai, lambar babanki shi nan? Wallahi ina shirya nake hankali. shi ne. Ha? Hello? Salamu alaikum. Bukari ne? A'a ba Bukari bane, Abubakar ne. To, ka san Hafsa? Ha, ƴata? Ita. Min sami na ita subhanallahi. Ka ji munafiki. Ba ka shi baka gane ni ba? Wane ne kai? Suna na Jangudo. To mun horu da ita Jangudo? Mun shashe ta ne. Subhanallahi Jangudo, Kana subhanallahi. nan hannun mu kashe ta jamu yi. Inna lillahi, do Allah ku yi hankuri ga ku kashe ta, mi kuka so, duk abin da kuka so ku haɗi a baku. Don Allah muna son ka zo muna da kwanon dawa guda. Inna lillahi wa inna Kwanon dawa biyu? Kuma ka zo muna da masara kwano guda. A cikin ku Jangudo ba laifi akan wanga zaka dauke ta. In ni shaka bani jaka yi ne. Babanki mai kuɗi ne. Yawa to, dakka ma she ka zo muna da biredi da ƙosai. Ba damuwa. Yawa ka sa mana makaroni da taliya mai kama da cucocin nan. Dakata da Allah.